السلام عليكم جماعة. ما يبغى صني نيني بابا مكا القالين القالين. دين جريدة ما يزمن كيشي. بازني بازامو. توما صنيع. فانا بي بمنوكو سامو فيديو با. يني يني نسلا. فاتم كوا ينسلا لا ميلا فيا. توم باب مثلا زامو شنجا تجين فيديو. واتو أيام. مونغي يدومو كناس مقتار دا ماما عثمان دا حبيبو كدوري زامو فارا دا حبيبو كدوري حبيبو كدوري وي دنگسكني موجانچي كاسايا تاكنا شبوك مانكسا إن شاء الله دالي موا أبنير أ أبورتي نوتر كونتريبيسيون à la transformation du Niger. What? Tom. Minene dalili da yasa kan tsaya takara shugaban kasa a Niger intérêt de la jeunesse nigérienne, les intérêts des femmes. Notre parti, comme vous devez le connaître, c'est un parti qui n'a pas d'opposition. What? Donc comment me dire que j'ai un nanga yesama ashima kai kanamin kwaro ne za ka sa kanka takara shugaban kasa. Shugaban kasa nau'an su masu hundu wace ne cancanta na yi imani da Allah cancanta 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 yau duk wanda zai tambaye kansa ke ganin suna son su nima na yi imani da Allah babu wanda ya cancanta ke da cancantuwa hidi to mana ga hakura da takarar shugaban kasa ne koko yaya wanda ba mu hasa shi ba za mu hasa shi ba kuma duk shawara da matakin da zamu doka insha Allah muna kyautu su to mun ba Allah zabi dan ya kai mu ne wata rana da hawa wannan kujera wanda a yau muke ma wani kwatata amma mun san irin takunku na ƴan siyasa kai ma ka ji tsoro ne kamar Habibu Kanaure na ta ka ja wannan ka ya sama duka yau kame kame ne kuke yi mu yeda mamman Usman bismillah me za ka ce Allah ya isa daga fara kana mani Allah ya isa sai mu tsaya muna ji muna gani mu ci gaba da zaman da zaman cewa mu ne na karshe kullum ana ce mu ne na karshe ko kuma shugaban mu shine na karshe duniya to me Muhammadu isu ya muku ko ai adawa yan muta yan aljanna sai bambamci sai waliya what sai zalimci sai danniya jama'a kuna da yi tun anan ya je su yan fota ne what ma su na komai sai ga makame kai ka ja wannan ka yayi sama kullun kullun kame kame ne kake mana